So assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda muka sani, ci gaban bidiyon mu na creating video wato long video wanda ya wuce 10 second. So kun san muna da grow Google Flow beta kenan. Kuma muna da abin da ya shafi Dola AI. So a cikin Dola AI ne za ka iya yin 15 second, amma shi Google Flow gaskiya 10 second ake yi. So ya danganta da kai yadda ka tsara labarin ka ko kuma yadda kake son script ɗinka ya dinga tafiya. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je mu generating 15 second mu ga yadda wato zai mana shi. So da farko da can muna yin 10 second ne, amma yanzu akwai hanyar da za ku bi ku yi wannan 15 second ɗin. So alal misali zan zo cikin ChatGPT nawa, ina da abin da nake yi 15 second. So zan zo in nemi cewa a bani from na 15 second kenan maimakon 10 second. So ya danganta, kai ne za ka dinga tsara abubuwan ka. So da farko zan zo in dan duba wasu daga cikin wato abubuwa da nake yi, wanda zan zo in ce a maida min wannan prompt ɗin ya zama 15 second misali. So bara na zo na dan nemi wani. So sai in zo in ce a gwada maida min shi 15 second alal misali. So bari in zo in nemi wani ku gani. So daga nan gurin zan zo in ce I need prompt. I need from 15 second each. Kun gane, ku rika rubuta each next video. So already ni ina amfani da shi, amma na zo na ce a wannan karan so ina son 15 second. Kun ga ya ce gashi Dola AI ne zai iya man 15 second. So zan ce mashi make it one click to copy. So ka rika cewa duka prompt ɗinka ya zama danna ɗaya za ka kai copy. Kun gan shi one click to copy. So sai ka zo ka danna wajen. So in ka danna wajen sai ka dawo cikin Dola AI ɗinka. Kun ga kamar nan Dola AI ne gashi nan a sama ga wurin da ya ce mi pasting. So kada mi pasting ɗin, ku lura da kyau, ga wani guri nan da aka rubuta pass. Wannan pass ɗin ka fara danna wajen pass ɗin sai ku mai da shi pro. So kuka mai da shi pro za ku ga cewa wani abu ya bayyana a nan gashi ya nuna skill. So sai ku zo kuma kan skill ɗin sai ku danna skill ɗin, sai ku ja haka, ku ja sama, ku ja sama, sai ku zo wajen generate video. So za ku kalli cewa ga wasu generate video nan, ga sunan kala kala har wajen guda biyu. So amma ku wanda za ku zaɓa shine generate video commercial wannan, sai ku zo ku zaɓe shi. So kada ku goge wannan generate video ɗin, sai ku yi danne hannunku sai ku yi paste na wannan prompt ɗin, sai ku ja sama, sai ku zo ku danna wannan kibiyar. Kun gane, ku lura da kyau sosai da sosai. Wannan kana yin sacin ɗin Dola AI, so kai sign up da Gmail ɗinka idan wanda suka fara bibiyan mu ne. So za ku kalli cewa gashi ne yanzu yana karanta wato prompt ɗin da muka sa mashi na 15 second. So maimakon 10 second da muka saba yi, so wannan 15 second ne. So kuma gashi nan yana reading za ku kalli cewa gashi nan yana mana reading. So tunda yana mana reading, so me za mu dan jira shi, za mu dan jira kaɗan so ya gama reading. So idan ya gama reading, so za mu dan jira shi. So kamar da kuke gani ya gama karanta prompt ɗin da muka bashi da size ɗin da muke so. So a next zai buƙaci cewa mai confirmation ne na shi wannan video 15 second da za mu yi. Ya ce a review, ya ce ya yi review na komai da abubuwan da muka bashi. Kun gane. So muna son mu canza 10 second ɗin nan zuwa 15 second. So amma dole sai mun maida shi Dola AI ɗin mu pro daga nan. Ba wai za mu biya kuɗi ba ne, muna son mu maida shi pro. So a rubuce za mu zo mu zaɓi wajen pro ne kawai. So kun gane. So yanzu a nan gurin ya ce mai confirmation, sai mu zo mu ce confirm. Kun gane, sai mu rubuta confirm. So abin da yake nema a nan mu bashi confirmation. Gashi ya ce mu bashi confirm. So tunda mun bashi confirmation, yanzu zai je ya mana generating. Kun gani yana verify. So yana verify. So kamar yadda kuke gani gashi yana tafiya. Kun gani yanzu wannan da kuke kallo fa yanzu yana neman samun bayanai ne. Gashi nan duka mun bashi confirmation, sai dai shi ba a sauri Dola AI. Za ka dan yi hakuri, ka dan jira shi. So bayan ka dan jira shi zai kuma rolling, kuma zai baka tabbas. Yanzu anan ma ya ce mu sake bashi confirm. So za mu je mu ce mashi confirm. Kun gane. So gashi ya ce mu bashi confirm ko kuma mu ce masa yes. So yes or confirm all the same.
So za ku kalli cewa gashi a nan gurin gashi ya fara generating bidiyo kun gani. So wannan alhamdulillah kenan, yanzu daga nan zai mana generating ɗin 16 second bidiyo. So wannan ita ce hanyar da ake bi a yi amfani da 15 second maimakon 10 second. So insha Allah kuma masu bibiyan mu next bidiyo ma za mu nuna da za a iya 20 second ma, saboda wasu suna yin bidiyo 10 second ya masa kaɗan. So suna da irin abin da suke son bidiyon ya yi tsayi, saboda za mu ga shi Google Flow yana ɗaukar abin da ya shafi 10 second ne. Idan kana son 1 minute dole sai ka ɓata Gmail biyu before a ce ya maka generating ɗin 1 minute bidiyo. Amma shi yanzu wannan za ka yi bi so 4 kawai ka haɗa 1 minute bidiyo. To shine bambancin su da wancan ɗin. So insha Allah wannan kenan, kamar yadda kuke gani yanzu gashi yana mana generating bidiyo still. Daga nan gurin ya nuna maka nan gurin kar ka fita. So ba fita za ku yi ba, a nan gurin za ku jira shi ne, ku ba shi lokaci ya gama muku generating ɗin wannan bidiyo. Kuma duka za mu yi shi step by step a cikin wannan bidiyo. So kada a manta da na subscribe, a danna like, a kuma sharing, a ajiye comment. Ga waɗanda kuma ba su fara amfani da Dola AI ɗin ba, ko kuma ba su ma sai aiki da shi ba, so da farko su kalli wancan tsohon bidiyo da muka yi na baya, wanda in kuka je da farko da ka shiga Chrome ɗinka, ba ta application ake amfani da shi ba idan kana son ya baka 15 second. So in ta application ne gaskiya 10 second kawai zai iya baka. So wannan shi ba sai an yi amfani da VPN ba, kawai za a bi wannan hanyoyin ne na zaɓar skill. Bayan ka zo pro version sai ka zaɓi skills. So kamar yadda kuke gani, so da zaran kun jira shi za ku ga ya nuna muku sasso sifili ya kammala bidiyon. So sai ku ɗan ja ƙasa, ku ɗan ja ƙasa, ku yo ƙasa. So kamar yadda kuke gani, so wannan shine generating ɗin da aka yi mana. So gashi a nan ƙasa, so sai ku zo ku danna shi ciki haka, sai ku kunna shi. So ko kunna shi za ku samu damar da za ku iya wato sauke shi kamar yadda kuke gani. Kun gani? Kun gani? Kun gani? Kun gani? So sai ku zo ku danna download. So wannan ita ce hanyar da za ku bi ku ƙirƙiri 15 second bidiyo so a cikin Dola AI. So ku lura da kyau, abin da za ku fara gani shine pro, sai kuma ku zo ku zaɓi skill. So wannan ita ce hanyar a taƙaice.